والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم السلام عليكم ورحمة الله. barkamu da dawowa zama na biyu don ci gaba da darasin wanda littafi kashfu shubuhat na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab a yau Lahadi 19 kenan ko 19 ga watan Al-Muharram shekara ta 1426 bayan hijira wanda kuma ya zama 26 ga watan biyu shekara ta 2005 miladiya. Da zu cikin gaba akwai wata gaba da ya kamata in yi bayani amma naga lokaci ya ja ne sai na wuce ta da yace fa innaka idza arafta anna al-insana yakfuru bi kalimatin yukhrijuha min lisanihi wa qad yaquluha wa huwa jahilun fala yu'dharu bil jahl. Kalmar fala yu'dharu bil jahl shin ana iya baiwa mutum uzuri sakamakon jahilci ko ba a bashi uzuri akai ko shakka babu mas'ala ce akwai ce in ce a tsakanin malamai. Abin nufi dai akwai lokacin da za a baiwa mutum uzuri akwai lokacin da ba a baiwa mutum uzuri. Lokacin da mutum ya kasance ɗalibin ilimi ne yana kokarin halarta inda ake karatu, karatunsa bai kai kan wata mas'ala ba, kan wani laifi da gashi yana yi karatunsa bai kai ba, ya ci gaba da yi bisa ga jahilci dan karatunsa bai kai ba, to wannan jahilcin sai kan zama masa uzuri, ba a kama shi da wannan abin da yayi tun da bai sani ba. Ina fata an fahimci wannan, domin idan muka lura da hadisin Abu Waqid al-Laythi wanda yake cewa mun fita a shekarar da aka yi yakin Hunain wa nahnu hudatha'u ahadin bi jahiliya, wato bamu dade da barin jahilci ba, mu dade da barin jahiliya da kafirci ba, mun shiga musulunci fare shiga. Sai mu ga kafirai suna da wata itaciya da suke rataye makaman su ana ce mata zatu anwa, sai muka ce da manzo Allah ija Allah na zata anwatin kamalahum zatu anwa, ka sanya mana zata anwa yadda su kafirai suke da zata anwa. Sai manzo Allah ce innaha sunan laqad qultum wallazi nafsu muhammadin bi yadihi kama qala banu isra'ila li musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Anan manzo Allah bai kafirta su ba, sai dai nuna musu abinda suka faɗa kafirci ne, kalmar da suka faɗa ta yi daidai da irin abinda yahudawa suka ce da annabi Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kaga kalmar su din da suka faɗa kafirci ne, amma manzo Allah bai kafirta su da shi ba saboda uzuri da jahilci, sun shiga musulunci ba su dade ba su yi ilimi ba. To da haka anan mun idan karatun mutum bai kai abu yayi shi, lalle jahilci na iya zama masa uzuri. Amma mutumin da yake zaune ya ki karatu da gangan, ya san inda za a je a yi karatu din, a gane gaskiya da abin da ba gaskiya ba, a bambance tsakanin shirka da bid'a da abin da ba wannan ba, to kawai sai ya zauna haka yana raye da ka, to wannan babu yadda za a yi jahilcin sai ya zama masa uzuri a wajen Allah. Wannan shine dan talikin da kawai na so in yi kafin kowa mu dora daga inda muka tsaya. sai mu ci gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-musannif rahimahullah wa alam anna Allah subhanahu min hikmatihi lam yab'ath nabiyyan bi hadha at-tauhid illa ja'ala lahu a'da kama qala ta'ala wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhruf al-qawli ghurura wa qad yakunu al-a'da'u at-tauhid wa qad yakunu لأعداء التوحيد علوم كثيرة وكتب وحجج كما قال تعالى فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم. إذا عرفت ذلك وعرفت أن الطريق إلى الله لا بد له من أعداء قاعدين عليه أهل فصاحة وعلم وحجج، فالواجب عليك أن تتعلم من دين الله ما يصير سلاحا لك تقاتل به هؤلاء الشياطين الذين قال إمامهم ومقدمهم لربك عز وجل لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. جميل. واعلم أنه سبحانه من حكمته لم يبعث نبيا بهذا التوحيد. كسني cewa yana daga cikin hikimar Allah ta'ala bai turo annabi da wannan tauhidi ba illa ja'ala lahu a'da'an, face sai da ya sanya wa shi annabin yan adawa. Ba wani annabi da ya zo da tauhidi irin wannan tsantsan tauhidi face sai ya gamu da yan adawa. Kama qala Allah ta'ala wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn
yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Kamar haka ne muka sanya wa kowane annabi yan adawa. Lafazin adu daidai ke da ala wazn fa'ul kenan, wanda siga ce ta larabci wanda yake yasawi fihi al-mufrad wal jam'. Idan ka ce al'adu zai iya wa kana nufin dan adawa daya, idan ka ce al'adu kuma yana nufin yan adawa da yawa. Allah ce inna shaytan lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa, kaga na ai guda ɗaya ne tunda ash-shaytan ba ce shayatin ba, amma aka ce adu. sannan Allah ce ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a, kaga nan aduwwi anan jam'i ne tunda an ce awliya'a ba ce ba waliyan. tulquna ilaihim ba ce ba ilaihi bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqq. wato mun sanya wa kowane annabi daga cikin annabawa yan adawa, shayatin al-insi wal jinn, shaydanu cikin aljanu da shaydanu cikin mutane. lafazin shaytan abin da yake nufi a larabci wato kangararre, wanda ya kangare yake bin umarni. akwai su cikin mutane da cikin aljanu. yuhi ba'dhum ila ba'd. al-iha anan mun ana nufin al-waswasa. shaydanu sukan yi musayar kalmomi yadda za su jefi wanda yake kan gaskiya da ita. wani ya ce idan ya ce muku kaza ku ce masa kaza ku ji me zai ce muku. irin yadda kafaran maka suke zuwa wajen yahudawa su tambaye su cewa me wace irin tambaya za mu yi wa wannan mutumin mu kure shi, sai yahudawa su ce ku tambaye shi game da kaza, ku tambaye shi ina rai yake a jikin dan adam. to kuma sai Allah ya saukar da wahayi ya faɗa annabi yadda ansa take. wai sa'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, da sauran makamantansu. yuhi ba'dhum sashin suna yin wahayi zuwa ga sashi, suna musayar kalmomi. zukhrufal qawli gurura, wato zukhrufal qawli qayataccen zance. zaka samu cewa shedan yana yawa waliyansa wahayin qayataccen zance, iya buga misali, iya bayani dan daurewa ƙarya gindi, gururan dan su rudu mutane. wa kad yakunu li a'da'il tauhid ulumun kathira, ta iya yawa ga mutanen da suke yan adawa ne da tauhidi suna da ilimi da yawa, ilimomi daban-daban. wa kutub, suna da littattafai, wa hujjaj, da hujjojin da suka gina abun su akai. kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya ce falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayinati farihu bima indahum min al-ilm. yayin da manzannin su suka zo musu da hujjoji, su kan sai suka yi alfahari da abin da ke wurin su na ilimi, wato suka kawar da kai daga abin da ke hannun manzanni din. kaga yan adawar manzanni kenan suna da da'awar su ma suna da nasu ilimin wanda ya ci karo da na manzannin. yan adawar annabawa haka, to haka yan adawar ahlus sunna su ma za su yi da'awar su ma suna da nasu ilimin da ya ci karo da na malaman sunna. yace za a rabta zalik wa arabta anna tariqa ila Allah, idan har ka gane hakan da na faɗa maka cewa ta iya yiwa kaga mutum baya da gaskiya amma yana da fasahar harshe, baya da gaskiya amma yana da wani abu na ilimi dan yi amfani da ilimin wajen faɗa da gaskiya din. idan ka gane wannan, wa arabta anna tariqa ila Allah, kuma ka gane cewa lalle hanya zuwa ga ubangiji la budda lahu min ada, ba makawa sai ka samu yan adawa akan hanyar qa'idina alaihi, wanda suke zaune kan hanyar jira suke su ga wani zai biyo su hana shi tafiya. an gane ko ahli fasahatin wa ilmin wa hujaj, waɗanda suke da fasahar zance da ilimi da hujjoji. dole yayin da kake da'awa sai kaga wanda za su tsaya akan hanya suna kokarin hana ka ci gaba da da'awar. idan ko har ka gane wannan, fal wajibu alayka, wajibin da yake kanka shine an ta ta'allama min dinillahi ma yasiru laka silahan, ka koyi ilimin addinin Allah irin abin da zai zama maka makami, tuqatilu bihi haula'i shayatin, wanda zaka yaki waɗannan shaytanu da shi. alladhina qala imamuhum wa muqaddimuhum li rabbika, wanda shugaban su jagoran su ya faɗa wa ubangiji cewa la aqudanna lahum siratal mustaqim. haka shedan ya sha alwashi a gaban Allah cewa sai na tsaya wa mutane akan tafarkin kamar da dace, na tsaya na hana su bi in kanka ne. thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, kuma zan zo musu ta gaban su, wa min khalfihim da ta bayan su, wa an aymanihim da ta daman su, wa an shama'ilihim da kuma ta hagun su. wala tajidu aktharahum shakirin, sai ka samu da yawa ba sa godiya a gare ka. abin nufi ba sa bauta a gare ka, dan hakikanin godiya ita ce bauta ga Allah madaukakin sarki. an fahimta ko? abinda dai malai yake so ya ce maka,
tun da ka gane addinin gaskiya ya kamata ka san cewa wanda suke kan kishiyar addinin gaskiya ba lallai bane su zama jahilai, sa iya zama malamai, sa iya zama malamai. To kaga yadda zaka yi jayayya da jahilai dan nan ka sa su yi shiru, malamai fa ba lallai bane, wakila sai kun dade kuna yi. Idan ko ka yadda cewa za su zama malamai, kuma ta iya bayan kasancewa suna da ilimi din kuma suna da fasaha, sun fi ka iya dadin baki, za a iya samu haka, kuma suna da hujjoji da suke dogaro da su cewa mutane ga hujja kaza ga hujja kaza ga hujja kaza sai ta kawowa, wanda asalin gaskiya ba hujjoji bane, dukkan su menene shubuhat ne. To idan har ka san da wannan, ashe kai mai da'awa dole kai kimtsi, kai wa kanka shiri. Wannan kimtsin da zaka kanka shine kimtsi na me, na ilimi. Shi yasa lokacin da annabi zai tura Mu'adh bin Jabal zuwa kasar Yaman yace innaka ta'ati qauman min ahli kitab, zaka samu waɗansu mutane ma abuta littafi. Malamai suka ce fikihun da ke cikin wannan gaba a hadisin, dan Mu'adh ya shirya yayi kimtsi cewa fa to fa kila akwai muqabala, kila akwai manazara, kila akwai ce in ce, ba kawai zuwa zaka ka faɗa a sallama ba, kila sai yi jayayya da kai. To in ko za yi jayayya da kai sai kai me, sai kai shiri sosai, sai ka tara hujjoji da dalilai. Wato kaga abu na farko ka san gaskiyarka, sannan abu na biyu ka san kasawar ƙaryar da abokin adawar ka yake kai. Dan lokacin da kake faɗin gaskiyarka kana koro ta ne tare da dalilan da suke karfafa ta, sannan lokacin da kake rushe nashi shirman kana mai bayyana bangarorin kasawar da ke cikin shirman nashi. Abu kaza da kuka ce ai shirme ne, ga dalilin da yasa ya zama shirme. Don idan ka ce shirme ne kawai kaɗai kai shiru, wannan ba ilimi bane ba, kowa ma zai iya cewa shirme ne, amma ga dalilin da yasa ya zama shirme, to wannan shine ilimi. Ashe wannan na nuna waɗanda suke da'awa, malamai da ɗaliban ilimi, dole ne sai mun kimtsa sosai wajen harkar da'awa. Dan wannan na ɗaya daga cikin abin da yasa duk wani wanda kuke ganin gwarzo ne a fagen da'awa, wato ainihin ya samu nasara. Idan ka ɗauki Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a zamanin sa, yan adawar shi sun yadda cewa shi malami ne, ba ma wanda suke son shi ba. To kaga wannan ai ba karamar falala bace ba, a ce dan adawar ka ya yadda kai kaza ne. Suka ce wal fadlu ma shahidat bihi al a'da, ai falala ita ce falalar da yan adawa ma suka shaida da ita, to ita ce falala. Amma masoyi dama dan yace kana da ilimi, haka dama ya kamata ya ce. Amma maki yace kai ai ba dama ne mutuma, sai dai kuma kaza, ka san sai ya dan soke ka koya. To wannan yana da cikin abin da Ibn Taymiyyah ya fice. Sannan kuma idan yazo yana muƙabala da kai kana wata dariƙa ta sufanci, wato idan yana bayanin dariƙar kai da kake yin ta yafi ka saninta. Idan yana magana da yan shi'a yana irad na maganganun su sun san yafi su sanin maganganun malaman nasu. Haka idan yana magana da irin aqlaniyun din nan da irin mu'tazilawa da sauransu, sun yadda mazhabin nasu da suke kai na barna shi yafi su sani. Dan haka yake cewa ɗaya daga cikin su, inda ni ne kai da na kafirta. Yace saboda ni na fi ka sanin barnar da kai cikin ka, kai har yanzu jahilci ya sa baka gane wa barnar kake ciki ba. Amma in ni ne na rike aqidar ka yanzu, in nayi imani da abin da kai imani na kafirta, amma kai ba zan kafirta ka ba tunda kai jahili ne. Kaga wato dole mai da'awa ya yi kokarin sanin bangarorin kasawa na mai na abokin adawa, ka san bangarorin kasawa sa. Dan wani lokacin idan abokin adawa ya ga dawa sai mai yadda fada a garin ka, kai kuma so ake kullum ka kai hari garin sa. Ina fata an fahimta. Idan menene ya kai fada garin ka, yanzu idan wani dan tarika ga dama sai ya zo ce to kai da malamin kuma ya ce siyasa ta fi sallah, to kaga nan ya kai hari ina garin ka. Yanzu kai ne kake kokarin ka kare, haka ne zance yake ko ba haka bane ba. Idan ka ce gaskiya an yi kuskure, zaka ce siyasa ta fi sallah, sai fashe da dariya ce to ɗaya daga cikin kurakuran, duk sauran ba kurakure ne, kaga ya kai fada garin ka. Idan kuma ka ce ba haka bane, kaga kana ta neman dalilin da suka kare ba haka bane ba, har yanzu dai in ma an kare ba haka bane, kai yanzu ba kai hari gare su ba. To ya kamata kai ne kuma zaka kai hari wato garin sa, karka yadda ya kawo maka hari. Wannan na daga cikin abin da masu da'awa ya kamata wato ainihin su lura da shi. sai ce mai kuma walakin idza aqbalta ala Allah wa asghayta ila hujjatihi wa bayyinatihi فلا تخف ولا تحزن إن كيد الشيطان كان ضعيفا والعامي من الموحدين يغلب الألف من علماء هؤلاء المشركين كما قال تعالى وإن جندنا لهم الغالبون فجند الله هم الغالبون بالحجة واللسان كما أنهم هم الغالبون بالسيف والسنان
وإنما الخوف على الموحد الذي يسلك الطريق وليس معه سلاح، وقد من الله تعالى علينا بكتابه الذي جعله تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. ولكن إذا قبلت على الله، إذا كفز كان شيء بنجزنك وأصغيت إلى حججه، ka bayar da sauraronka game da hujjojin Allah da ke cikin alkur'ani da kuma abin da ke cikin hadisi ingantacce, ka fahimce su wa bayyinatihi da dalilansa, ka fahimci ayoyi na alkur'ani da za su taimaka maka wajen da'awa, hadisai na manzon Allah da za su taimaka maka wajen da'awa, to wala tahzan, kar kai bakin cikin taron waɗanda suke kan shirme ko yawan su, inna kai da shaytanu kana za'ifa, kai da shaytan mai rauni ne, ba za su kai labari ba. Illar kai a samu kai empty kake baka da komai, amma in kana da wani abu da zaka riki ko da bai kai nasu yawa ba, to za ka ga hujjar ka ta fi tasu karfi, dan taka hujja ce tasu kuma shubha ce. Wal amiyyu min al muwahhidin, gama garin mutum cikin masu tauhidi tsantsa, ya galibu alfan min ulama'i haula al mushrikin, shi kada zai iya rinjayar mutum dubu cikin malaman mushrikai. Gama gari wanda shi ba malami bane ba, zuwa yake ji wa'azi yau ya ji wancan a natse, idan aka tsaya ana tattaunawa sai ga malamai da yawa yasa sun yi shiru sun kasa magana cikin malaman yan bid'a, kama qala ta'ala, kamar yadda dama Allah ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun, rundunar mu su ne masu cin nasara, wa jundullahi humul ghalibun bil hujjati wal lisan, ko shakka babu rundunar Allah suke da cin nasara ta hanyar hujja da kuma ta hanyar harshe. Idan abu faɗe in faɗa ne, to sai ka samu wanda yake kan gaskiya ne ke da nasara, kama annahum humul ghalibun bis sayfi was sinan, kamar da dama kuma su ne masu yin galaba ta hanyar takobi da kuma mashi. Idan an fita filin sara suka su za su ci nasara, in an tsaya a filin ce in ce kuma su ne za su ci nasara. Al-ghalaba din la tanhasru fi da'iratin muayyana wa innama hiya shamilatun fi jami'id dawa'ir. Kowane fage aka shiga to ma'abucin gaskiya sai ka samu zai ci nasara akan wanda baya da gaskiya. Wa innamal khawfu 'ala al-muwahhidi alladhi yasluku at-tariq, kawai abin da ake jin tsoro shine a samu mutum gashi da tauhidi ya kuma kama hanya ta da'awa ya bi ta gadan-gadan, walaysa ma'ahu sila, sai dai ko baya da makami, shine baya da ilimi. To kaga ana ake samun illa a nan wurin. Idan aka samu wani malamin bid'a ya kure ka, to sai ka sai ya jefa shakka a cikin mabiyanka da suka yadda da kai, to ko dai abin da yake ma baya da tabbas dama kuma yazo ya faɗa gashi yanzu an ce kaza ya kasa bada ansa kaza. To amma idan kana karatu yau da gobe wannan zai taimaka wa mutum. Abinda dai wannan abin yake nufi a hakikanin gaskiya, dole ɗalibin ilimi, dole mai da'awa kullum yana cikin karatu. Wannan ko wani abin da zaka tsarawa kanka. Karatu kuma hanyoyinsa suna da yawa. Kana samun malamin da kake kara karatu a wajensa, ko kana samun abokanan karatu da kuke muzakara tare, ko abokanan ka malamai masu wa'azi kuna muzakara tare, kuna tattauna tare. Kana kara samun wayewa ta hanyar nazari da littattafai. Kuma kullum mafi karanci ka yi wa kanka wata ka'ida, sai ka yi karatu na awa kaza. Alqur'ani mafi karanci ka bashi minti 30 a kowane 24 hours. Qur'ani yana da minti 30. Sawa'un talawa zaka yi a'a, sabuwar hadda zaka yi a'a, nada zaka yi mai ta, to balantana idan ka bayar da awa daya a kullum, ka ba awa daya na alqur'ani, wannan zai taimaka maka a fagen da'awa. A kullum ka bayar da awa daya na nazari, wannan nazarin kila littafin tafsiri, kila littafin hadisi, kila littafin fiqh, kila littafin balaga, kila nahwu, kila usulul fiqh, amma mafi karanci awa daya. Kaga awa daya na alqur'ani, awa daya na nazarin sauran ilmomi, awa biyu a cikin kowane 24 hours. Ai abu ne mai sauki, mutum zai iya wannan in ya tsara kan salama. Ko kuma idan ka ce ba awa ɗaya ba, kullum sai ka karanta shafi 40 ko shafi 50. Wannan shafi 40 din ko 50 sawa'un da turanci ne, da larabci ne, da hausa ne, kai sai kai. A tafsiri ne, a fikihu ne, a hadisi ne, a majalla ce, jarida ce, kai dai kullum sai ka karanta shafi 50. Ba kayan kasa da abin da yake shafi 50. To idan kai shekara guda kana wannan, to sai ka ga kai kanka kana ji a jikinka kana da wani nau'i min al-thiqati bin nafs. Yayin da kake magana ko an ce da Allah dan taka zaka yi wa'azi ko dan fadakar da mu, sai ga kana da tabbas din me zaka fada, ka san me zaka fada, ba kama zaka yi ba. Ina fata an fahimta. Amma idan mutum baya karatu, to sai dai ya taka maka ko kuma ya ta tuno kasar din wani mai wani ya ce shi ma mai da irin wannan. Kaga kuma wannan ba naka bane ba, dan rawa da bazar wani matsalar shi. Akwai wani dan uwa da yake kokarin irin wannan, sai je ya ji kasar sai ya haddace kasar din da wani malami ya lacca ko ya wani wa'azi, ya ji shi tsaf sai ya haddace, yana da basira. Kawai idan ya je wani wuri kawai sai tara mutane, sai ka ce wa'azinsa yayi tayi sosai. To inda ake rikici a cikin kasar din da ya ji malamin ya kawo wani hadisi yace a cikin Bukhari, to shi ma da ya je kawai sai ya kawo wani hadisi sai ya ce a cikin Bukhari.
to waɗansu yin jafa'i sai suka zo da Bukhari suka ce nuna mana inda yake, sai in ka nuna mana wallahi mun yadda. Yayi ta jujjuya Bukhari ya rasa inda hadisi yake, suka ce wallahi in ka nuna mana mun yadda da abin da ka faɗa, amma in baka nuna Bukhari ya kake. Kuma a gaban mutane suka yi masa wannan. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke cutar da da'awa a sakamakon gaggawa da dama daga cikin matasa suke a wani lokaci. Amma idan mutum ya tsaya a natsu ya sanya karatu gabe ba shi muhimmanci zai samu riba mai yawan gaske. Allah gane da mu. Wa qad manna Allahu ta'ala alaina bi kitabihi alladhi ja'alahu tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Allah ya mana baiwa ta hanyar littafin da ya sanya shi ya zanto bayanin komai, shine tibyanan likulli shay. Sannan kuma shiriya, sannan kuma rahama da bushara ga musulmai, shine alqur'ani mai girma. sai ce فلا يأتي صاحب باطل بحجة إلا وفي القرآن ما ينقضها ويبين بطلانها كما قال تعالى ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. قال بعض المفسرين هذه الآية عامة في كل حجة يأتي بها أهل الباطل إلى يوم القيامة. وأنا أذكر لك أشياء مما ذكر الله في كتابه جوابا لكلام احتج به المشركون في زماننا علينا. مالتي فلا يأتي صاحب باطل ba wani ma'abucin barna da zai zo bi hujjatin da wata hujja illa wa fil qur'ani ma yanquduha, ba ce a cikin alqur'ani an samu abin da yake warware wannan hujjar tashi. Duk dan bid'a duk abin da zai kokarin ya kawo maka kuma ya kawo hujja, to in kana nazarin alqur'ani a cikin alqur'ani zaka iya rushe shi. Wa yubayyinu butlanaha, abinda zai rushe ya bayyana bacin wannan hujja tashi, kamar qala ta'ala, dan Allah ya ce wala ya'tunaka bi masalin illa ji'naka bil haqq wa ahsana tafsira. Lafazin masal na nufin alwasf, bayan da za su zo maka da wata sifa su siffanta ka da ita, illa ji'naka bil haqqi, face sai mun zo maka da gaskiya, wa ahsana tafsira, kuma abin da yake mafi kyawun tafsiri. Ko kuma ka ce wala ya'tunaka bi masalin, bayan da za a yi su zo maka da wani irin misali da suke kokarin tabbatar da barnarsu su mai ta gaskiya, face sai mun zo maka da abin da ke shine gaske din ba nasu ba, sai ko mun zo maka da abin da yake kyawun fassara. Sai ce qala ba'd al-mufassirin hadhihi al-aya 'amma fi kulli hujjatin ya'ti biha ahlul batil ila yawm al-qiyamah. Wannan aya fa ba wai ta take bane kan manzon Allah kadai, hukuncin ta gamamme ne, za ta ci gaba da zarcewa kan dukkan wata barna da ma'abucin barna zai kawo daga nan har tashin kiyama. Ko gobe za a girgiro wata sabuwar bid'a a zo da ita, to in dai kana nazarin alqur'ani Allah zai shirye da kai yadda zaka rusa shi ta hanyar alqur'ani. Haka jibi ya kawo wata sabuwar bid'a da daga jibin ne za a girgiro ta, sai ka samu in kana nazarin alqur'ani Allah ya baka yadda zaka rusa shi cikin ruwan sanyi. Ashe wannan na nuna baiwa qur'ani muhimmanci. Masu da'awa dole mu baiwa alqur'ani muhimmanci, har da ko kuma da alƙalla ko mu haddace bai yayi laushi sosai da sosai, yayi tubus sai da yawanci hujjojin da zan kafa hujja da su zai, ayoyin da nake so in kafa hujja da su alal akalla na kiyaye su, na haddace su, ko da ba haddace Qur'ani gaba ɗaya ba. Wannan yana da matukar muhimmanci, domin yana da tasiri mai sauraron ka ya ji ka jawo ayar baka taraddudi, ka kai lokacin da zaka yi fassara sai ji ya nasu. Amma in kana taraddudi wajen jan bakin ayar, to wajen fassara shi ma sai to mutum wanda bai haddace ba sosai ya za a yi. To alal akalla hujjoji na da na rike nake so in yi amfani da su, a ce na bi su. Yanzu idan gobe zan yi wa'azi ko zan yi wata lacca a cikin zan kawo ayoyin Qur'ani 15, da Allah mai zan hana in haddace su cikin dare? In ka tsaya sai Allah ta muke ka haddace su. Aya kana ta wuri kaza sai kana iya kawo ta da karfin ta a larabcanta da kana jan matanin Qur'ani daidai. To wajen fassara kuma kayan nazarin ta kafin ka je ka fassara, to wannan zai taimaka maka sosai wajen da'awar ka ga cewa tana da tasiri, kuma Allah yana sanya albarka a ciki saboda albarka ta alqur'ani din. yace wa ana azkuru laka ashiya'a mimma zakara Allah fi kitabi, zan ambata maka wasu abubuwa da Allah ya ambata cikin littafin sa, jawaban li kalamin ihtajja bihi al-mushrikuna fi zamanina alaina, dan ya zanto ansa ga wani zance wanda mushrikai a zamanin mu suka kafa wani hujja da shi. Yace zan ambaci alqur'ani dan ya zama ansa a kansu, wato yana nufin mushrikan zamanin sa, ma'ana yan bid'ar zamanin sa wanda suka dorewa shirka da tsafi gindi, kuma suna da awar musulunci, amma suka kafa hujja da wata ababan da in ka ba alqur'ani zai rushe maka su. Yace zai ambata maka wannan kai ma dan ya kare ka. فنقول جواب أهل الباطل من طريقين، مجمل ومفصل. أما المجمل
فهو الأمر العظيم والفائدة الكبيرة لمن أقلها، وذلك قوله تعالى: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. وقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا رأيتم الذين يتبعون ما تشابه منه فأولئك الذين سمى الله فاحذروهم. مثال ذلك إن قال لك بعض المشركين: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وأن الشفاعة حق، وأن الأنبياء لهم جاه عند الله، أو ذكر كلاما للنبي صلى الله عليه وسلم يستدل به على شيء من باطله وأنت لا تفهم معنى الكلام الذي ذكره فجاوبه بقولك إن الله ذكر في كتابه أن الذين في قلوبهم زيغ يتركون المحكم ويتبعون المتشابه، وما ذكرته لك من أن الله تعالى ذكر أن المشركين يقرون بالربوبية وأن كفرهم بتعلقهم على الملائكة والأنبياء والأولياء مع قولهم هؤلاء شفعاؤنا عند الله، هذا أمر محكم بين لا يقدر أحد أن يغير معناه. وما ذكرت لي أيها المشرك من القرآن أو كلام النبي صلى الله عليه وسلم لا أعرف معناه، ولكن أقطع أن كلام الله لا يتناقض، وأن كلام النبي صلى الله عليه وسلم لا يخالف كلام الله عز وجل. هذا جواب جيد سليم، ولكن لا يفهمه إلا من وفقه الله تعالى، فلا تستهن به، فإنه كما قال تعالى: وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. yace ga abin da zamu faɗa maka, su waɗanda suke kan barna duk irin abin da za su kawo na hujjar da za su kare barnar su, mutum ya kare shirka ko ya kare wata bid'a, to jawabu ahlul batil min tariqaini, ana iya ba su ansa ne ta hanya guda biyu: mujmal wa mufassal, jumlatacciyar amsa a jumlace da kuma ansa ta filla daki. Idan ce jumlataccen abu ya kawo dalilai wajen 10 sai ka ba su ansa daya, amma ansa filla ya kawo dalilai 10 ka dauki kowanne ɗaya daga cikin dalilan kana warware shi daya bayan daya. amma mujmal yadda zaka bada ansa ko a jumlace gashi fa huwa al-amru al-azim wal fa'idatu al-kabira, wannan kan babban lamari ne kuma fa'ida ce mai girma liman aqalaha ga wanda ya hankalce ta. wa zalika qawluhu ta'ala, dan Allah ya faɗa cikin littafin sa ce huwa allazi anzala alayka kitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha'a al-fitnah wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. wato Allah shine ya saukar da littafi akan ka, alkitab kai qur'ani kenan, minhu a cikin shi littafin ayatun muhkamatun, akwai ayoyi muhkamat jam'i na al-muhkamu guda ɗaya kenan, al-muhkamat da yawa. hunna ummul kitab, sune asalin littafin, ma'ana sune kaso mafi yawa na alqur'ani. galibin abin da ke cikin alqur'ani ayoyi ne muhkamat, kashi 70 ko sama da haka cikin 100 ko zuwa 90 cikin 100. wa ukharu mutashabihat, da kuma wadansu ayoyin da ake kira mutashabihat, su kuma kasan su baya da yawa cikin alqur'ani. wato kenan ayoyin alqur'ani sun kasu kashi nawa? kashi biyu. al-qism al-awwal al-ayat al-muhkamat wal qism ath-thani al-ayat al-mutashabihat. to menene al-muhkam? al-muhkam min al-ayat wadih ad-dilala zahir al-ma'na ma la yahtamilu illa ma'nan wahidan, abinda yake ma'anarsa a fili take, ma'anarsa a sarari take, ma'ana ɗaya yake ɗauka, to shine muhkam, abinda ma'ana ɗaya kawai yake ɗauka. yanzu idan ka ce qul huwallahu ahad, ce musu shine Allah ɗaya, kana da wata ma'ana ba wannan ba ta da wata ma'ana sai wannan, abinda yake ma'anarsa a fili ba wani kwana a cikinta. sannan kuma wa ukharu mutashabihat, akwai wadansu ayoyin daban su ko mutashabihat. al-mutashabihu min al-ayat ma yahtamilu akthara min ma'nan wahid,
abinda yake daukan sama da ma'ana daya to ya zama mai mutashabih. Dama idan an ce abu mai mutashabih mai rikitarwa, wato dan zai rikitar da kai saboda baka san wacce ake nufi ba cikin ma'anonin. In abu na daukan ma'ana daya zai rikitar ba zai rikitar ba, dan haka ya zama hukam. In abu na daukan ma'ana biyu zuwa abin da ya sama zai rikitar ko ba zai rikitar ba, zai rikitar tunda baka san wacce ake nufi da wannan ayar ba. Shin ɗaya ma'anar ko ta biyun ko ta uku, to shi yasa sai ake kiran su mutashabihat. Mutashabihat saboda suna dan rikitar da mutum, suna sa mutum ya kasa gane ma'anar. To cikin hikimar Allah, dukkan aya mutashabiha wadda za ta ɗauki ma'ana sama da ɗaya, wato ɗaya biyu uku, to ɗaya daga cikin biyu ne, ko ya zanto ma'anar ɗaya mai kyau sauran ba su da kyau. Ina fata mu fahimta. Idan ya zanto ɗaya ma'anar kyakkyawa ce sauran ba su da kyau, to kaga wannan da me zaka fassara ayar, da ma'anar mai kyau din ko mara kyau? Da mai kyau din. To idan ya zanto za ta ɗauki ma'ana ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, to duk inda aya take ta zama hukama a mutashabiha da ta ɗauki ɗaya ma'ana mai kyau ɗaya mara kyau, to wannan ma'anar mai kyan da ayar ke ɗauka za ka same ta a cikin aya muhukama wadda dama ita ma'ana ɗaya ce jan da ita. Wannan ma'anan mara kyau da ayar take ɗauka za ka samu a cikin wata aya muhukama wadda take zargin wannan ma'anar. Ashe kenan kowane mutashabih za ka iya ɗaukan shi ka fassara shi ne da me? Da muhukam. Dan idan ka ɗauki mutashabih shi kaɗai za ka yi fassara, to sai ka kasa gane ma'anarsa. To amma da zaran ka ɗaura shi akan me? Muhukam, to ka gane ma'anarsa. To su yan bid'a kullum ba ruwan su da aya muhukama dan sun san ma'ana ɗaya gare ta, ba yadda za a yi su gina bid'a akai tunda ma'ana ɗaya ce kuma kyakkyawa dama. To sai su je kan mutashabiha wadda ta iya ɗaukan ma'ana mai kyau da kuma mara kyau, sai su yi amfani da ita don gina mutane akan me? Akan mara kyau din. Sai hujja kake nema, to gashi ya kawo maka hujja, ya jawo aya. To sai dai kuma kashi aya ce mutashabiha, bi ma'ana tahtamilu ma'anan wa tahtamilu biddahu. To a nan guri idan kana da wayewa sai ka ce a kyale wannan ayar mu koma kan muhkama, sai ka rushe wannan ma'anar da ya kawo mara kyau sakamakon samun kyakkyawar ta a cikin mai aya muhkama. To shine Allah ke cewa ayoyi kashi biyu ne cikin alkur'ani, akwai muhkamat da kuma mutashabihat. Fa amman ladina fi qulubihim zaygun, wanda a cikin zukatansu akwai karkata da rashin son gaskiya, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, kullun suna bin abin da yake da tashabuhi cikin ayoyin alkur'ani, abin da yake daukar ma'ana sama da ɗaya cikin ayoyin alkur'ani, kullun shi suke bi dan su fassara shi da ma'anar mara kyau. Ibtiga alfitna, dan nufin fitinan mutane cikin addini, wa ibtiga ta'wili, da nufin fassara shi da abin da zai dace da son zuciyarsu. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba ko wanda ya san hakikanin tawilin sa sai Allah. Ma'ana sai su dauki aya mutashabiha mai daukan sama da ma'ana, sai su fassara ta da mummunan ma'ana dan da dace da son zuciya, amma da su fassara ta da ma'ana mai kyau wadda dama ta zo cikin waɗansu ayoyin wato ainihin na daban. An gane ko? Allah misali, na taɓa ba mu wani misali wata rana cikin tafsiri. Dan mushan na iya cewa da kai alƙur'anin kuma da kuke magana da shi ya nuna annabi Isa dan Allah ne. Zai iya faɗa maka wannan maganar ta shirme. Idan ka ce me hujja, sai ce Allah ce wa kalimatuhu alqaha ila maryama wa ruhun minhu. Shi annabi Isa kalma ce ta Allah wanda ya aika ta zuwa ga nana Maryam, wa ruhun minhu kuma ruhi ne daga Allah. Sai ce maka min dinnan ayin min ce ta bayyidiyya a cikin larabci, wanda take nuna Isa ba'dun min Allah ta'ala wa juz'un min Allah ta'ala, kuma ana zalika annahu ibnun munfasilun anhu ta'ala. Ina fata mun fahimta. Kaga min dinnan ta bayyidiyya ce a larabci, akwai min ta bayyidiyya ko babu? Akwai. Sai ce to gashi na, kaga min ce ta bayyidiyya. To kaga wannan ihtimalin daukan wannan ma'anar da wannan aya za ta yi, shin ita kadai za ta dauka kuma za ta iya daukan wata ma'ana ta biyu? Za ta iya daukan wata ma'ana ta biyu. Ma'ana ta biyu da aya za ta dauka ya zanto wa kalimatin minhu, ma'ana annabi Isa ruhi ne daga Allah ba daga jikin Allah ba. Dai idan an ce daga Allah ma'ana ibtida'uhu min Allah ta'ala. Allah ta'ala huwa allazi khalaqahu wa ansha'ahu. Allah ne ya halicce shi
shi din ba bangare ne na Allah ba, shi halitta ne na Allah. kaga anan gurin min din nan sai ta zanto ba ta bi'idiyya bace ba, min ce limtida'il ghaya, min ce da ake amfani da ita dan tantance daga ina abu ya faro, masomar abu ko mafararsa. yanzu a larabci idan ka ce safartu min Bauchi ila Jos, safartu min Bauchi, min din nan ta bi'idiyya ce ko kuma limtida'il ghaya? yawa ibtida'iyya ce, ma'ana tafiyar ka ta fara daga garin Bauchi zuwa Jos, ba wai kai din sashi ne na Bauchi ko bangare ne na Bauchi ba, dan Bauchi gari ne wanda bayan da za a yi dan adam ya zama juz'i nashi. an bayyana ko kaga min ce limtida'il ghaya. to tunda akwai min limtida'il ghaya akwai min tabaidiyya, yanzu idan muka dauki wa ruhun minhu a matsayin min ce limtida'il ghaya kaga ma'ana ce kyakkyawa. wa ruhun minhu muka ce min tabaidiyya kaga dan gurin ma'ana ce wace mummuna dangane da wannan aya, amma kuma larabcin ayar na iya daukan wannan. to wannan aya ta zama mai mutashabiha. idan yace zai kafa hujja da ta sai ce a'a ni ba zan kafa hujja da ayar da za ta dauki ma'ana sama da ɗaya ba, tunda ni zan ce ga ma'anar da take so kai kuma ka ce wacce take so, ni da kai ba wanda zai iya kayar da wani. amma mu koma wata aya ka nemo ayar da ba wannan ba wadda ma'ana ɗaya kawai take ɗauka kuma ta nuna annabi Isa dan Allah, da ni kuma in koma wata ayar da ba wannan ba wadda ma'ana ɗaya kawai take ɗauka kuma ta nuna annabi Isa ba dan Allah bane, halitta sa ne. sai mu tafi neman ne daga cikin alqur'ani. idan muka tafi sai in je in samu faɗin Allah ta'ala inna masala Isa inda Allah kama sali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. shikenan wannan ba ta da wata ma'ana sai halitta, ba ta ɗaukar ma'anan haihuwa, ba ta ɗaukar ma'anan tabaidiyya ko juz'iyya. sannan idan muka koma in huwa illa abdun an amna alaihi wa ja'alnahu masalan li bani Isra'il, annabi Isa fa ba kowa bane face bawa, kaga ba da bane menene shi bawa, an amna alaihi wa ja'alnahu masalan li bani Isra'il. kaga na samu ayoyi da suke muhkamat duk suna nuna annabi Isa wato ba ta yake ba, bawa yake ga Allah subhanahu wataala. qala inni abdullahi atana alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya, bai ce ba barran bi walidayya wa barran bi walidati. yanzu na haife shi ne ta hanyar uwa kadai ba tare da uba ba. amma annabi Yahya tun da an haife shi daga mahaifa guda biyu sai Allah ya ce wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. amma annabi Isa tun daga da uwa ne kadai ba uba sai ya ce wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. duk waɗannan ayoyi sun zama hukamatu wajen tantance cewa annabi Isa wato bawa yake ga Allah madaukakin sarki. to kaga anan gurin haka kuma dan bid'a inda zai samu wata aya ya kafa hujja da ita dangane da me bid'a sa, to shikenan sai ka bi aya muhkama sai ka rushe shi da ita, abinda malai yake so ya ce maka kenan. da haka sai ce wa qad saha an rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala idza ra'aytum alladhina yattabi'una ma tashabaha min, manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce cewa idan kun ga wanda suke bin ayoyi mutashabihai suna kafa hujja da su, fa ulaika alladhina samma Allah, to irin wannan sune wanda Allah ya ambata cikin alqur'ani da yace fa amal ladina fi qulubihim zaygun, da su yake fa hadaruhum, ku kiyaye su. ashe alamar sunna shine ka kafa hujja da me aya muhkama, alamar bid'a kuma shine ka rinka bibitar me aya mutashabih. to kaga tun anan ba an riga an baka adireshin dan bid'a. to anan gurin an ce maka wanda yake tijaniya ko qadiriyya ko mu'tazili ko dan shi'a ko bakawarije ko duka gaba ɗaya kawai, duka gaba ɗaya da haka suke yin bid'a. to wannan ita ce an samu jumala, duk dan bid'a da wannan zaka ba shi ansa. dan zai fake ne da aya ko hadisi mutashabih, kai kuma sai ka koma kan aya ko hadisi mai muhkam dan ka rushe shi da shi. to kaga wannan ansa ce wadda take mujmala dangane da kowace irin bid'a da mutum zai zo da ita. misalin zalika in kana son misalin haka, idza qala laka ba'd al-mushrikeen, in wani daga cikin masu shirka ce da kai ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, Allah ce waliyai ba su da jin tsoro ba za su yi bakin ciki ba. kai da Allah ya faɗa haka, haka zai ce maka kace eh na yadda waliyai kam ba tsoro su sirrin su ba za su yi bakin ciki ba. wa anna shafa'ata haqqun, kuma ceto gaskiya ne, akwai ceto. kai da haka zaka ce eh na yadda ceto gaskiya ne. wa anna al-anbiya lahum jahun inda Allah, annabawa suna da matsayi a wajen Allah ko ba su da matsayi, zaka ce eh suna da shi. au zakara kalaman lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya kawo wani hadisi na manzon Allah yastadillu bihi ala shay'in min batilihi, yana kokarin kafa hujja da shi akan wata barnarsa.
wa anta la tafhamu ma'ana al-kalam alladhi zakarahu, wannan zancen da ya ambata na manzon Allah kai baka fahimci ma'anarsa ba sosai, sai ya kawo maka shi, fajawibuhu bi qawlika, to sai ka bashi ansa da magana ka cewa ka ce to naji duk abin da ka faɗa, amma ya kamata ka san cewa inna Allah zakara fi kitabihi anna alladhina fi qulubihim zaygun yatrukuna al-muhkam wa yattabi'una al-mutashabih. Allah ya ba mu labari a cikin littafinsa yace waɗanda suke da son zuciya kullun sai su dauki muhkam su watsar, sai su dauki mutashabih sai aiki da shi. Haka Allah ya bar a matsayin kaida. Yanzu kai ka kawo hadisin da ni muhkam ne a wurina dan yana daukar ma'ana sama da ɗaya, ban san wanda yake nufi ba. Kai kuma ka kawo wato mutashabih, kai ka kawo hadisin da yake ni mutashabih ne a wajena, yana daukar ma'ana sama da ɗaya ko ba san wanda yake me yake nufi ba, kaga ba mun hujja da shi. وما ذكرته لك من أن الله تعالى ذكر أن المشركين يقرون بالربوبية وأن كفرهم بتعلقهم على الملائكة والأنبياء والأولياء ما قولهم هؤلاء شفعاؤنا عند الله هذا أمر محكم. أما ني أبن نرجع أنبتا maka cewa Allah ya ambaci mushrikai a cikin Alqur'ani cewa sun yi da tauhidin rububiyya, dan Allah ce walan saltahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah, wa anna kufrahum bi ta'alluqihim al malaika, abin da yasa suka kafirta ba wai dan bu su yadda Allah ke halitta ya kashe ya raya ba, ai duk sun yadda da wannan, amma me ya kawo kafircin su bi ta'alluqihim al malaika, dan a madadin su dogara ga Allah sai suka dogara da mala'iku wal anbiya da annabawa wal awliya da waliyai, irin yadda yanzu kai ma kake son ka dogara da waliyai din, har ka kawo ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Allah ya kawo mana rataye wasu da wannan yasa suka kafirta, kai ma kuma yanzu kana kawo wannan ma qaulihim haula yusufauna inda Allah, sana ta cewa ai waɗannan su ne masu ceton mu wajen Allah, wato su nuna annabawa din ko mala'iku ko waliyai, irin yadda yanzu kuma kuke cewa waliyan su za su cece ku wajen Allah. Wa hadha amrun muhkamun bayyinun, wannan ko al'amari ne da yake mai ma'ana ɗaya jal kuma a bayyane, la yaqdiru ahadun an yughayyira ma'anahu, wani ba zai iya canja ma'anarsa ba. Wa ma zakarta li ayyuhal mushrik min al-qur'ani aw kalamin nabi, amma kai abin da kake kokarin ka kawo mun na al-qur'ani ko wata magana ta annabi sallallahu alaihi wasallam la arifu ma'anahu, ni kan ban san ma'anar shi ba, amma na san ma'anar wannan wanda na kawo maka. Walakin sai dai duk da ban san ma'anarsa ba, aqata'u anna kalam Allah la yatanaqad, ina mai bada tabbas din cewa zancen Allah baya cin karo da juna. Abin nan da na faɗa maka wanda yake cikin ayoyi masu ɗaukar ma'ana ɗaya babu yanda za a yi wata aya ta ɗauki ma'anar da za ta warware shi, dai idan an yi haka Qur'ani ya warware juna. Da haka abin nan da na faɗa duk ko ina zai je ba zai canja ba. Da haka sai ka kyale wannan ayar taka mai ɗaukar ma'ana sama da ɗaya, ka kawo wata mai ɗaukar ma'ana ɗaya jal dan tabbatar da abinka, irin yadda na kawo mai ɗaukar ma'ana ɗaya jal dan tabbatar da abin da na yi imani da shi kuma nake da da'awa da shi. An gane ko? Wa anna kalaman nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma na tabbatar cewa maganar annabi, zancen annabi la yukhalifu kalam Allah, baya cin karo da zancen Allah. Da haka sai ka kawo wani wuri wanda zan dogara da shi. Wa hadha jawabun jayyidun sadid, wannan kan ansa ce kyakkyawa ko mai gagga ansa, walakin la yafahamuhu illa man waffaqahu Allah, ba wanda zai fahimci wannan sai wanda Allah ya masa gaman katar, wato shine wanda zai samu wannan karfin hujja din, dan hujja ce ba kwara, dan zai zo kira gaban ka ya jawo ayoyi, ya jawo 10 20 30, duk karshen magana da ya kare me kake so ka ce, da ya gama sai ya faɗa abin da yake so ya ce din. To kai kuma sai ka lura ayoyin da ya kawo dukkan su mutashabihai ne, sai ka kawo me aya muhkama, ko 10 ya kawo mutashabihai ka kawo muhkama guda ɗaya kai me ka riga ka rushe shi. Sai ka ce duk kyale waɗancan yadda ta ma'ana ɗaya take ɗauka gashi kaza, kai karka kawo mai ɗaukan ma'ana 2 ko 3, kai ma kawo mai ɗaukan ma'ana ɗaya akan ta, kaga ba zai iya kawo ba. Inda zai maimaita aya 100 a wuri guda duk mutashabihai zai kawo, ba zai taɓa kawo maka aya muhkama ba. To wannan haka dan bid'a yake, haka wanda ya kaucewa tafarkin annabi yake. Kowace irin bid'a ce kuma a kowane irin gari ne, ba wai sai garin ka kaɗai ba, kowace duniya ka je haka ne abu baya canjawa. Da haka fala tastahin bihi, kar kai sakaci da irin wannan dalili da irin wannan ansa da aka faɗa maka. Fa innahu kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, ba mai iya samo irin wannan ansa ya bayar sai waɗanda suke da hakuri, wanda suke da hakurin juriya da yin nazari cikin alqur'ani. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, ba wanda ake ba irin wannan tawfiqin daga mankatar sai wanda yake da babban rabo. Wato dai ina so in ce mana duk inda muhkam yake ma'ana nawa yake dauka daya, amma mutashabih yana dauka ma'ana sama da daya. To shi mutashabih idan ya dauki ma'ana sama da daya, ko dai ɗaya mai kyau sauran balasa kyau, ko kuma duk su zama kyawawa. Idan duk sun zama kyawawa baka da matsala da shi,
amma idan sun zama dukkan su a ɗaya mai kyau sauran marasa kyau, kaga da wace ake kafa hujja? Da mai kyau din, amma mara kyau ba za a kafa hujja da ita ba. Akwai abin da za a zanto rashin kyau ya zanto ana nufin kuskure, da akwai kuskure tsakanin bata, akwai bambanci ka tsakanin bata da mai da kuskure. Dan bata shine abin da ke kishiyar gaskiya, kuma za ba dal haqqi illa dalal. Amma kuskure kuwa wato abin da mutum ya nufa shi daidai amma sai ya kure. To wannan kaga idan mujtahidi ne wannan yana da lada ma cikin me kuran da yayi. Amma mutumin da ya fadawa bata fa, mutumin da yake kan bata kaga shi babu lada a kansa, amma mutumin da ya kuskure ko zai iya samun lada. Dan wanda ijtihadi ya dace da daidai yana da lada biyu, wanda kuma ya kuskure yana da lada daya. Wato bambancin da nake so in faɗa kenan. To wannan shine jawab wanda yake mujmal, wato jawabi mujmal dangane da abin da ya shafi ansa da zaka biya wa dan bid'a idan yayi kokarin gina bid'arsa. Wa amal jawabul mufassal, wa amal jawabul mufassal fa inna a'da Allah lahum i'tiradat kathiratun ala din ar-rusul yasudduna biha an-nas anhu, minha qawluhum nahnu la nushriku billahi بل نشهد أنه لا يخلق ولا يرزق ولا ينفع ولا يضر إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا صلى الله عليه وسلم لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا فضلا عن عبد القادر أو غيره، ولكن أنا مذنب والصالحون لهم جاه عند الله وأطلب من الله بهم فجاوبه بما تقدم. وأن الذين قاتلوا وهو أن الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مقرون بما ذكرت، ومقرون أن أوثانهم لا تدبر شيئا وإنما أرادوا الجاه والشفاعة، واقرأ عليه ما ذكر الله في كتابه ووضحه. فإن قال هؤلاء الآيات نزلت في من يعبد الأصنام كيف تجعلون الصالحين من الأصنام أم مثل الأصنام؟ مثل الأصنام هذه نسخة ديك وجنا مثل الأصنام، كيف تجعلون الصالحين مثل الأصنام؟ بمبنش النسخة ديك مثل الأصنام أم كيف تجعلون الأنبياء أصناما فجاوبه بما تقدم. ديكو فإنه إذا أنسى تبيو da ansa kai mufassal ala shiga cikin bada ansa a fayyace. Wa amma al-jawab al-mufassal, in kana son ansa kuma fillah to gata. Fa inna ada Allah lahum i'tiradatun kathira, su masu adawa da Allah, masu adawa da manzo sallallahu alaihi wasallam suna da itiradi shine a ce kaza ka faɗi kaza dan rushe wanda aka faɗa ba, itiradi kenan. Suna da fito na fito mai yawa ala dinin rusuli kan addinin da manzanni suka zo da shi, yasudduna bihan nas anhu, suna kokarin kawar da mutane daga kan tafarkin Allah. Min ha daga ciki akwai qauluhum nahnu la nushriku billah, za su ce an mu ba ma yin shirka, dan me kuke ce mana mushrikai, mu ba ma shirka. Bal nashhadu annahu la yakhluqu wa la yarzuqu wa la yanfa'u wa la yadurru illa Allah wahda, mun shaida da wadannan ababan gaba daya, ba mai kashewa ko ya arzuta ko ya amfanar ko ya cutar sai Allah la sharika la, wa anna muhammadan sallallahu alaihi wasallam la yamliku li nafsihi naf'a, mun san cewa annabi baya iya mallakawa kansa wani amfani wala darra ko wata cuta, fadlan an abdul qadir aw ghairihi, ballantana kuma shehu abdul qadir ko wani sa. manzo Allah ba zai iya amfanar kansa komai ba, haka za su yi duk mun yadda kashewa da arzutawa don Allah ne, mu ce manzo Allah yana yin halitta ko yana kashewa ko yana da wuta ko yana da aljanna ba, ballantana wannan sa. Amma ina matsalar take yace walakin ana muznib, sai dai ni fa mai laifi ne, ni mai laifi ne. wasalihuna lahum jahun indallah, su ko salihan bayi suna da matsayi da martaba a wajen Allah. Wa atlubu min Allah bihim, kawai ina roƙon Allah ne ta hanyar martabar su, in ce ya Allah ba ni dan martabar su, ko in sa su roƙa mun Allah, in roƙe su roƙi Allah din. Abin da zai faɗa maka kenan. To idan ya ce haka fa jawibuhu bima taqaddama, sai ka bashi ansa da abin da ya wuce a baya. Wa huwa, abin ko shine annal ladina qatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce yo ai waɗanda manzon Allah ya yake su muqirruna bima zakarta, su ma sun yadda da wannan abin da ka faɗa, sun yadda da Lata da Uzza da Manata ba sa kashewa, ba sa rayawa, ba sa arzikawa, ba sa mallakarwa kansu komai, duk Allah ne ke yin wannan. Amma dai sun yadda su roƙe su dan su roƙa musu Allah, shi yasa manzon Allah ya yake su. Kai ma irin abin da zaka zo ka ce da shehu wani da wali wani ba sa kashewa, ba sa rayawa, ba sa arzikawa, sai dai ana roƙon su ne dan su sa roƙawa mutum Allah. Kai da su me bambanci kenan? Ina fata an fahimta. Ba bambanci kai da su kenan.
wa muqirruna bi anna awsanahum la tudabbiru shay'an sun yadda kuma kansu ba sa iya gudanar da komai cikin lamurran duniya wa inna ma aradul jaha was shafa'a kawai dai sun nufaci neman martaba ce ta gumakan nasu wa shafa'a da kuma ceto daga hannun gumakan nasu wa qara alaihim ma zakarahu Allah fi kitabihi karanta musu abin da Allah ya ambata cikin littafin sa wa wadahu ka bayyana masa shi billah ni cewa Allah kadai ne ke mallakar ceto Allah kadai ne ke da komai kuma shi ke mallakar kowa in kaga shehi wani yana da martaba ya Allah ne ya bashi martaba da haka in ka tashi roko wa za ka roka shi shehin wanda baya da ita sai da aka bashi ko kuma mai ita tun fil azal shine Allah in kaga shehu wani na da matsayi to ai ba za ka roke shi bai baka cikin matsayinsa dan shi ma ba nashi bane bashi akai to tunda aka bashi sai ka roki wanda ya bashi kenan amma ka ce to bari in roke shi tunda shi yana da akwai to ya zai a cikin nashi zai dauka ya baka to idan ya kare kuma wa zai bashi wani kaga shi baya da shi wato yadda ya kamata ka bashi an saki fa in qala idan yace haula'il ayat nazala fi man ya'budu al-asnam yanzu kai da ayoyin da kake ta kawo mun fa suna magana ne game da wanda suke bautar gumaka dan da za ka kawo ayoyi akan bautar gumaka a kafa hujja da su kan wanda yake neman ceto a wajen waliyi salihin bawa haka zai ce kaifa tajaluna salihin misal al-asnam ya za ku mayar da salihan bayi waliyai daidai da gumaka am kaifa tajaluna al-anbiya asnaman ko ya za ku mayar da annaba su zanto daidai da gumaka fajawibu ma takaddama sai ka bashi ansa da abin da ya wuce cewa ban ce ba da gunki da annabi ɗaya ne ban ce ba da gunki da wali ɗaya ne abinda na ce neman abinda ba a nema a wurin kowa sai Allah neman sa a wajen gunki shirka ne haka neman wannan abin a wajen annabi ko wali ma menene shirka ne kaga ko bambanci aikin naka ne ban ce ba da annabi da gunki duk ɗaya ne ba wal iyazu billah ban ce ba da wani salihin bawa shehi mai martaba da matsayi da gunki duk ɗaya ne wal iyadu billah ba haka nace ba ni abin da nace ka nemi wani abu irin ba abin da ba a nema a wurin kowa sai Allah sai ka neme shi a wurin gunki daidai yake kuma da ka nemi wannan abun a wajen wali ko a wajen annabi amma ba wai da gunki da annabi da gunki da wali sun zama ɗaya ba amma neman abu a wajen su daidai yake da nema a wajen gunki yadda gunki baya iya bayarwa haka su ma ba za su iya bayarwa ba yadda gunki abin ba mallakarsa bane ba da annabawa da salihai su ma wannan abin da aka roke su ba mallakar su bane ba da haka yadda wanda ya roka wajen gunki yayi shirka ya mayar da gunki din kishiya ga Allah to kai ma da kare ka wajen wali ko wajen annabi kai shirka ka mayar da wannan waliyin ko annabin ya zama kishiya ga Allah wannan shine yadda da'awar tauhidi take ina jin duk wanda kaiwa wannan bayanin in dai Allah ya masa gaban katar zai gane shi warware fillah zai iya fahimtar sa فإنه إذا أقر أن الكفار يشهدون بالربوبية كلها لله وأنهم ما أرادوا ممن قصدوا إلا الشفاعة ولكن أرادوا أن يفرق بين فعلهم ولكن أراد أن يفرق بين فعلهم وفعله بما ذكر فاذكر له أن الكفار منهم من يدعو الأصنام ومنهم من يدعو الأولياء الذين قال الله فيهم أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويدعون عيسى ابن مريم وأمه وقد قال الله تعالى ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم واذكر قوله تعالى ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون قالوا سبحانك أنت ولينا ما من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون وقوله تعالى وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمت تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب يتي فإنه إذا أقر أن الكفار يشهدون بالربوبية كلها لله idan shi abokin zancen naka ya yadda cewa mushrikai fa
suna tabbatar da rububiyya duk ga Allah cewa Allah ne ke kashewa ya raya ya arzuta wa annahum ma aradu mimman qasadu illa shafa'a yadda cewa fa mushrikai fa ba su nufaci komai ba a wurin wanda suka nufata din nan sai ceto kawai walakin arada an yufarrika baina fi'lihim wa fi'lihi bima zakarahu wato kawai yana son ya nuna maka bambanci tsakanin aikin shi da nasu shi aikin shi daban da na mushrikai fazkur lahu to kai kokarin ka bayyana masa cewa annal kuffara minhum man yadawla asnam kafirai fa ba iri ɗaya bane ba su duka a kala kala ne cikin su akwai wanda yake kiran gumaka wa minhum man yadawla awliya kuma cikin kafirai akwai wanda yake kiran waliyai dan kaga ko da mutanen annabi nuhu gumaka suka kira ko waliyai tunda da wud da yaguz da ya'uq da dukkan su da aka ambata dukkanin su menene waliyai ne ai ba mutanen banza bane ba waliyai ne salihan bayi ne kamar da hadisi na cikin bukhari amma duk da haka aka kiran wali din da suka aka samu suna mai mushrikai da kafirai to kai kuma sai ka kira wani naka wali shikenan kuma shikenan sai zanto kai tauhidi kai da ikhlasi da imani ai ba zai yiwu ba sai masa a cikin sakon da suke kiran waliyai alladheena qala Allahu fihim wanda Allah ya ce game da su ulaika alladheena yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab ulaika alladheena yad'una su wadancan da kafirai suke kira yabtaguna ila rabbihil wasila su da kansu suna neman wasila zuwa ga wajen ubangijin su wato kafirai suna kiran wasu mutane su ko mutanen suna kiran wa Allah kaga salihan bayi kenan wato kirista suna bauta annabi Isa shi annabi Isa yana bautar Allah yahudu wasu daga cikin suna bauta Uzair shi kuma Uzair yana bautar Allah wadansu daga cikin kafiran Laraba a lokacin jahiliya suna kiran mala'ika Jibril da Mika'il da sauran mala'iku su ko mala'ikun suna bautar Allah shine ula'ikal ladina yad'una wadancan da kafirai ke kira yabtaguna ila rabbihil wasila su suna neman wasila ne zuwa wajen ubangiji ta hanyar bautar su shi kadai ba tare sun hada shi da kowa ba idan yaso ayyuhum aqrab to cikin su waye fi kusa da Allah shi wanda kai tsaye ya kira Allah ko wanda ya kira wani dan wani ya kira masa Allah waye fi kusa da Allah wanda kai tsaye ya kira ya Allah kaga shine zai kai kiransa zai kai amma kai kiran ka ba zai kai ba ina fata mun fahimta kaga ai wannan aya da ke cikin suratul Isra hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari da Abdullah dan Mas'ud cewa ayar tana magana ne dangane da kirista suke kiran Annabi Isa cewa Annabi Isa fa shi Allah yake bauta shi kadai su kuma sun zo suna kiran Annabi Isa Uzair da Yahuda ke kira yana bautar Allah ne shi kuma su kuma sun zo suna bauta Uzair to kamar haka ne wanda suke bautar mala'iku su mala'ikun Allah suke bauta to kamar haka ne idan ka ce ga wani mutum wali ne salihi ne ba ma musu da kai akan kasancewarsa wali salihi sai mu ce to tunda wali ne shi salihi ne da me ya sami salahancinsa da ingancinsa dan an haife shi a gari kaza sai ka ce a dan launin fatan sa iri kaza a dan kabilar sa iri kaza sai ka ce a sai ka ce dan bautar sa ga Allah sai oho ashe bauta ga Allah ita ke sa a samu mai salaha to tunda shi bauta ya samu wannan matsayin ne kuma sai in yi mai nema sai in yi bauta amma sai in bauta masa shi ai ka gona bane da ya kamata ka gane wannan sannan idan kana son mutum ai kakan yi kokari komai naku ya zama yayi iri ɗaya kana kwaikwayon shi wani lokaci idan kana son mutum sai ka kana sa tufafi irin nashi kana kare hula irin tashi kana tafiya irin tashi ba haka bane ba to shikenan kana son wannan salihin bawa din to me yasa kake son shi yana bautar Allah yana karatun alqur'ani a tarihin sa ya haddace alqur'ani tun yana yaro to kuma sai ka haddace alqur'ani tun kana yaro a tarihin sa ya karanta kaza kuma sai kai me sai karanta to kaga wannan yana kana koyi da shi kenan amma shi ya dace Qur'ani kai ki karantawa shi ya karanta kaza da kaza ya karanta shi ya kirayi Allah shi kadai ya ta ibada da qiyamul layli kai kuma baka qiyamul layli baka komai sai dai kai ta kiran shi yana cewa Allah kai kuma kana kiran wali ya wani shi kuma yana ya Allah kai kuma kana ya wani to me kina ga kaga kai da shi kwata babu dangantaka da juna ba ku yi macin da juna ba ka zama shi bai zama kai ba shi babu kai a idan kana so ka tsare ta yan dariƙa ka tsare ta su ne cewa ba su ba waliyansu kwata hanyar da ba in ma waliyan ba na gaske ne fa wanda suke bin waliyan gaske amma da ba ko waliyan da asali ma ba na gaske bane ba kirkiro su aka kawo su kawai amma babu su a tarihi babu su akwai wanda kuma akwai su a tarihi amma dai ba wai waɗansu mutane ne na kirki ba akwai kuma waɗanda akwai su a tarihi mutanen kirki ne ko shakka babu to amma kuma an ba su matsayin da su mabiyan sun ba su matsayin da ya wuce na annabawa ma to kaga a nan gurin sai kai masa bayanin cewa su fa waɗanda ake bautawa su fa Allah suke kira
wa yad'una Isa ibn Maryam kafirai na kiran annabi Isa cikin su akwai mai kiran annabi Isa ko bauta masa wa ummuhu da mahaifiyarsa wa qad qala Allah ta'ala Allah ko ya riga ya tabbatar cewa wal masih ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa wato shi annabi Isa fa bai zama wani abu ba face manzo wato ba Allah bane ba shi ba kuma dan Allah bane ba na ukun alloli uku bane ba manzo ne shi qad khalat min qablihi ar-rusul manzanni sun shude a baya a tarihi kafin sa wa ummuhu siddiqa mahaifiyarsa kuma ba ma manzanniya ba manza ita ba annabiya ba ce ba ita mai ce siddiqa ce siddiqiyya kuma matsayi ne daga cikin matsayoyi da Allah ke baiwa mutane annabtaka sai siddiqanci sai shuhada sai as-salihin man yuti Allah wa rasulahu wa la kama alladhina anama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa da kai ta siddiqa ce kana ya'kulani at-ta'am duka su biyan suna cin abinci wato qur'ani da hujja yake mutane na bauta musu su kuma suna cin abinci abin nufi su ko ba alloli bane ba dan Allah zai ci Allah shine yut'imu wala yut'am sai dai ciyar amma ba za a ciyar da shi ba ashe alamar mutum zai ci abinci alama ce ta bai cancanta ba a kira shi ko a bauta mushi to akwai waliyin da ba cin abinci annabawa da kansu ma suna zuwa kasuwa har waɗansu daga cikin kafirai suka ce mali hadar rasul ya kula ta'am wa yamshi fil aswaq wannan ne irin manzo ne zai rika cin abinci wannan ne irin manzo ne kuma zai rika zuwa kasuwa yana ce fa ne ashe duk wanda zai ci abinci abin nufin shi mabukaci ne ba mawadaci bane ba wanda baya ci shine mawadaci to kaga mawadaci shine Allah duk wanda ba Allah ba ko menene mabukaci ne da haka Allah ce ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yuzhirukum wa yati bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz unzur kayfa nubayyinu lahum al-ayat duba kaga yadda muke bayyana musu ayoyi sun manzur anna yufakun amma kuma duba kaga irin yadda ake kautar da su da kan tafarki qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a kace da su yanzu ko rinka bauta wani wanda ba Allah ba wanda baya iya mallakar muku cutarwa ko amfani wallahu huwas samiul alim Allah ko shine as-sami'u shine al-alim wato daga cikin abubuwan da zaka fadawa masu bin waliyai ko salihai su ce da kai ai bin su sai an bi su za a shirya ka tambaye su kawai wannan waliyi da shehu wani da kuka kawo ni ba na musu akan kasancewa su wali kullum in kana so a ji dadin musu karka ce ba wali bane kyale su wali amma menene hujja kan cewa sai na bi shi zan shirya shin zai iya yiwa in shirya ko da ban bi shi ba ko kuma shirya ba ta yiwa sai na bi shi idan har ya ce maka sai an bi shi za a shirya to ka samu hanyar rushe shi cikin ruwan sanyi sai ka ce to yaushe aka haife shi zai ce maka an haifi shehu tijjani radiyallahu anhu ba haka suke faɗa ba a shekara ta 1150 da kaza ko wani abu makamancin haka sai ka ce to kenan shekara 1000 ta farko ta musulunci an yi sallah an yi jihadi an yi azumi an yi qiyamul layli an yi zikiri an yi salati an yi hailala da istighfari ba irin na shehu tijjani ba dan a lokacin shi ba a haife shi ba ballantana yayi nashi a gani zai ce kwarai duk an yi wannan din ya karbu a wurin Allah ko bai karbu ba dole ya bayani idan sai ya karbu to me dalilin da yanzu aka haife shi kuma aka ce sai in nabi shi sannan zan shiryu idan ya ce bai karbu ba to kaga ya rushe addinin annabi da na sahabbai da na tabi'ai da na tabi'u tabi'ina gaba daya sai imamu malik sai imamu shafi sai imamu ahmad duk ba yan tijaniya bane ba tunda sai da suka bar duniya da shekara 900 da wani abu sannan aka haife shi tijani addinin su yayi ko bai ba to kaga sai baka ansa to a lokacin din ne sai ce kai dai makiyin waliyin Allah ne kaga wannan an shiga wani labari daban yanzu an fita daga wancan labarin wata tashar zai bude tunda wancan baya da ta cewa a cikin ta shikenan cikin ran sanyi ya yadda ya faɗa maka wannan ya yadda ya tabbatar maka me yake nufi sannan kuma bayan an haife shi kuma sai ya bar duniya baya nan in ya amfani wanda suke tare da shi a zamaninsa suka rayu da shi kai yanzu wani amfani da maka bayan baya nan baka ganin shi baka jin sa ina fata mun fahimta to Allah ganar da mu wa zikru lahu qawluhu ta'ala ka tuna musu fadin Allah ta'ala tuna masa fadin Allah wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ika
ranar da Allah zai tara mutane gaba ɗaya shine al-hashru al-jam'u kenan. Thumma yaqulu lil mala'ika, sai Allah ya ce da mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, shin waɗannan ku suke wa bauta? A nuna kafirai, a ce da mala'iku waɗannan kafiran ku suke wa bauta? Qalu, sai mala'iku su ce subhanaka, sarki ya tabbatar maka ya Allah, anta waliyuna min dunihim, kai ne majibincin lamarin ba su ba. Bal kanu ya'budun al-jinn, aljanu suka bauta ba mu ba. Aktsaruhum bihim mu'minun, da yawan su sun yi imani da aljanu. Wato mala'iku za su barranta daga wanda suka bauta musu. To haka kuma dukkan wani salihin bawa zai barranta daga waɗanda suka bauta mishi, irin yadda mala'iku suka yi. Mala'iku za su mu ba mu suka bauta ba, dan mu ba mu sa su ba. Aljanu ne suka rude su suka je suka yi shirme. Wa qawluhu ta'ala, da fadin Allah ta'ala, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Allah zai tambaya annabi Isa, zance mafi inganci wannan tambayar za a yi ta ne a ranar tashin kiyama, kamar da Ibn Jarir Tabari ya tabbatar a tafsirin sa da al-Imam Ibn Kathir. A anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, shin kai ne kace mutane ku rike ni da mahaifiyata a matsayin alloli biyu ba Allah ba? Qala, sai annabi Isa ce subhanak, sarki ya tabbatar maka ya Allah. Ma yakunu li ana aqula ma laysa li bihaq, bai dace ba gare ni in faɗa abinda ba da haƙƙi akai. Ina nake da haƙƙi in ce ni Allah ne, ba da wannan haƙƙin. Ina nake da haƙƙi in ce a roƙe ni a madadin Allah, sai dai in ce a roƙi Allah shi kadai. In kuntu qultuhu faqad alimta, in ko na faɗa ka riga ka sani ya ubangiji, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi, ka san duk abin da ya shafe ni ko ban san duk abin da ya shafe ka ba. Innaka anta allamul ghuyub, kai ne allamul ghuyub, masanin duk abin da yake fake. To kaga nan annabi Isa ya ce baya da cancanta ne ya ce a roke shi. To akwai wani wali kuma da zai ce shi yana da cancanta kan abin da annabi Isa baya da cancanta? Idan ya haka ya nuna ya fi me? Ya fi annabi Isa ba tsayi kenan. Sannan mala'iku sun ce a mu ba mu ce abota mana, mu mu ce mun cancanta ba. To idan haka ne akwai wani wali da zai ce shi kuma ya cancanta a kira shi, idan haka kenan ya fifita kanshi akan wa? Mala'iku kenan. Abinda ayoyin suke nuna wa kenan. Wa kullahu kace da shi عرفت أن الله كفر من قصد الأصنام. وقل له عرفت أن الله كفر من قصد الأصنام وكفر أيضا من قصد الصالحين وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإن قال الكفار يريدون منهم وأنا أشهد أن الله هو النافع الضار المدبر لا أريد إلا منه والصالحون ليس لهم من الأمر شيء ولكن أقصدهم أرجو من الله شفاعتهم فالجواب أن هذا قول الكفار سواء بسواء. فاقرأ عليه قوله تعالى والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. وقوله تعالى ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. واعلم أن هذه الشبه الثلاث هي أكبر ما عندهم. فإذا أردت أن الله وضعها في كتابه وفهمتها فهما جيدا فما بعدها أيسر منها. ممتاز. فقل له سيكتشي أعرفت أن الله كفر من قصد الأصنام. kana da masanin cewa Allah ya kafarta duk wanda ya nufaci gumaka da bukatarsa, cewa gumaka ku biya mun bukata kaza, ku bani arziki, ku bani haihuwa, ku bani yaya, ka yadda Allah ya kafarta wannan mutum cikin littafin sa. Wa kaffara aidan man qatala salihin, kuma ka yadda duk wanda ya nufaci salihan bayi ma Allah ya kafarta shi, kamar wanda ya nemi mala'iku cewa ku biya mun bukata kaza, ya Jibril ka bani haihuwa, ya Jibril ka bani kai mun gafara ka ji kaina, ko ya Mika'il ko ya Isa ko ya Uzair, ka yadda wanda ya haka Allah ya kafarta su cikin alqur'ani dan mun karanto ayoyin kaji, ka yadda ko baka yadda ba. Wa qatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yadda manzon Allah ya yaki irin wanda suka yi hakan. Fa in qala, idan yace da kai al-kuffaru yuriduna minhum, ai su kafirai yuriduna minhum wa ana ashhadu an la ilaha anna allaha huwa an-nafi' ad-dar al-mudabbir la uridu illa minhu. Ya su kafirai sun kafirta ne dan sun nemi bukatar tasu wajen mala'iku din ko annabawa kai tsaye, sun nema a wajen mala'iku kai tsaye ko annabawa kai tsaye, shi yasa suka kafirta. Wa ana amani ashhadu anna allaha huwa an-nafi', na da Allah shine mai amfanarwa, ad-dar mai cutarwa, al-mudabbiru mai gudanar da lamurra, la uridu illa minhu, wurin sa kawai nake nema, bana nema a wajen su. Was-salihuna, su salihai din laysa lahum min al-amri shay, ba su da komai, na yadda da wannan, walakin sai dai aqasuduhum
wa arju min Allah shafa'atuhum kawai ina neman su ne su dai in ce su kusantar da ni zuwa ga Allah na san Allah shine mai shi din gaba daya to me bambanci me bambanci kenan fal jawab ansar ita ce anna hadha qawlul kuffar wannan abin da gaba da su ba gabaran shi suka faɗa tunda Allah ya ce sun yadda mala'ika ko annabi Isa ko Uzair ba sa kashewa ba sa rayawa wala yanzaltahum man khalaqa samawati wal ard ai wannan abin da kace Allah ne mai cutarwa mai amfanarwa mai gudanar lamari su ma duk sun yadda da wannan to kai din ma akan haka kenan kake sawa'un bi sawa daidai wa daidai ne waqra alaihi qawluhu ta'ala karanta masa fadin Allah wallazina takharu min dunihi awliya waɗanda suka rike wani wanda ba Allah ba a matsayin waliyai ga abin da suke cewa ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa suka ce ma na abuduhum ba mu bauta musu ba dan wani abu illa liyuqarribuna ila Allah zulfa face sai dan su kusanta mu zuwa ga Allah matukar kusanci wato asalin zancen illa liyuqarribuna ila Allah qurba amma sai aka kawo illa liyuqarribuna ila Allah zulfa domin zulfa da qurba dukkan su mutaradifatan ne kalmomi ne wanda ɗaya tana ɗaukar ma'anar ɗaya wannan ya zanto mafa'ulun mutlaq min ma'anar fi'il la min lafzi kakan ce qa'ada qu'udan kaga mafa'ulun mutlaq anan ya zama min maza min lafzil fi'il kenan jalasa julusan ya zanto shi ma min lafzil fi'il amma idan kace jalasa qu'udan ya zanto min ma'anar fi'il la min lafzihi idan kace qa'ada julusan ya zanto min ma'anar fi'il la min lafzihi haka taqarraba ila Allah qurba haka ga min lafzil fi'il kenan amma taqarraba ila Allah zulfa ya zo min mana min ma'anal fi'il kenan haka idan kace tazallafa ila Allah zulfa min lafzil fi'il amma tazallafa ila Allah qurba ya zanto min ma'anal fi'il ko wanda cikin larabci da yawa illa li yuqarribuna ila Allah zulfa wa qawluhu ta'ala ka fada masa kuma fadin Allah ta'ala wa yaquluna haula shufa'auna inda Allah kafirai suna nuna masu ceto su ce wannan za su cece mu a wajen Allah malai ce wa'alam ka sani cewa anna hazihi shubah as-salat waɗannan shubuhohi guda uku hiya akbar ma indahum ita ce mafi girman abin da ke wurin yan bid'a gaba daya shubha ta farko ita ce me su ce mun yadda ba sa kashawa ba sa rayawa amma salihai ne dan haka mun kira su dan su kusanta mu da Allah ba dan su za su biya bukatar ba ta fada ko suna fada shubha ta farko kenan shubha ta biyu ita ce sai su ce ai abin da yasa wato ba su muka yi wa bautar ba kai tsaye Allah muka yi wa bautar shubha ta uku ita ce sai su ce da kai ai mun san cewa ba sa amfanarwa ba sa cutarwa kaga idan sun ce mun san ba sa cutarwa ba sa amfanarwa sun yi haka dai dan ka natsu cewa su kiraye su idan sun ce ai mun yi haka dai dan su kusanta mu da Allah ba dan su za su iya biyan bukatar ba sun faɗa maka dai dan ka natsu amma ƙarshe dai Allah suka gabatarwa bukatar tasu ko su da haka don ta abin da suka faɗa ya zama shirme wato da ake cewa wai na shiga ban dauka ba ai ba ta fitar da barawo idan haka ne me yasa ka shiga cewa na kira shi amma ba dan zai biya bukata ba dan Allah ya biya bukatar ba ta hana mutum kai shirka illar shine da ka kira shi tun farko ya kamata karka kira shi tunda ka yadda baya iya biyan bukata baya da komai na Allah ne to dan me zaka kira shi amma sai ka ce na kira shi amma dan ya kusanta zuwa ga Allah na kira shi na san cewa baya kashewa baya rayawa na Allah ne na kira shi to ai tabbatar da kiran nashi mu shine muke caccakar ka akai dan me ka kira shi sai da ka kira Allah shi kadai wanda Allah ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada fa idza arabta anna Allah waddaha lana idan ka gane cewa Allah ya bayyana waɗannan shubuhohi guda uku gare mu fi kitabihi cikin littafin sa wa fahimtaha fahaman jayyidan kuma ka fahimce su kyakkyawar fahimta fa ma ba'daha aisaru minha da abinda ba wannan ba mai sauki ne in dai ka gane waɗannan hujjojin nasu guda uku ka rushe su da hanyar da zaka yi ta'amuli da su to sauran hujjojin da za a yi ta kawo maka nan gaba duk ba su kai waɗannan girma ba a cikin hujjojin masu shirka ko masu yin bid'a ina fata an fahimta to ina ga saboda lokaci ya riga ya ja sai mu dakata a nan gurin abinda muka faɗa ya zama daidai Allah shi ba mu lada wanda muka kuskure Allah shi ya fi mana kila za mu iya tambayoyi cikin minti 5 waliyai ko salihai haka zaka kasa su gida biyu wanda ya san abinda mabiyansa suke masa kuma ya kyale to wannan yayi tarayya shi da mabiyan cikin aikin barna kuma barna shi ta fita su tunda ya sanya kansa a matsayin Allah ana kiransa amma wanda ya sani kuma yawa mutane inkari bai yarda ba ko kuma bai sani ba sai bayan ya mutu aka yi to wannan ba da laifi a wajen Allah da haka abinda duk mutanen su suka yi akan su zai kare da haka ran tashin kiyama ba za su yi bara'a da juna shi da su kamar yadda ayoyin alqur'ani suka nuna a wadannan sassanin da alqur'ani na'am
ina zuwa bari Allah wani ya fara ana a nan akwai kurakurai kamar guda 2 zuwa 3. wato mutum ya ce ai abin da yasa nake kiran wannan salihin bawa kamar yadda ake kama kafa ne da wani, kamar yanzu kana son ka ga gwamna ko baka san shi ba sai ka kama kafa da wani wanda yake da shiga a wajen gwamna dan ya baka dama ka gan shi, ko kana son ka je fada ka ga sarki kaga ba za ka je fada ba kai tsaye sai an yi maka iso ka je ta wajen wane dan ka ga sarki. dan haka ni ma sai na kama kafa da wani salihin bawa dan ya kai ni ga Allah tunda shi ya fi ni shiga a wajen Allah. to munin da ke cikin wannan shine kamanta Allah da mutane. shi Allah gaba ɗaya ka'ida sai suka mislihi shay. idan ka'ida ta gwamna ba a ganin shi sai an biyo ta kan wani, to shi kuma Allah ba haka yake. idan ka'idar sarki ko gwamna shi ka'idarsa ba a roƙonsa sai an bi ta kan wani, to shi Allah ba haka ka'idarsa take, dan shi ya sha bamban da halittu. dan haka idan mutum ya ce a yi wa Allah irin abin da ake wa sarki, a yi wa Allah irin abin da ake wa gwamna, to a nan gurin ya kwatanta Allah da gwamna. to kaga kwatanta Allah da gwamna ko kwatanta Allah da sarki ko kwatanta Allah da halitta, ka kamanta kamulalle ta kowane bangare da nakasashe ta kowane bangare, wanda wannan shine zalunci da yafi kowanne girma a ban kasa. na ɗaya kenan. na biyu daga cikin abin da yake shi ma kuskuren da yake cikin wannan shine me yasa ba a ganin gwamna kai tsaye ko sarki kai tsaye? saboda ba san kai wani da ba mai kake tafi da shi, kar ka je kai ta'addanci ga gwamna ko sarki. dan haka sai waɗanda suke zagaye da shi sun san ka, an san me zaka zo da shi, ba wata illa ta tare da kai sannan a yadda ka gan shi. dan shi ma kafin ka shigo bai san kowaye ba kai, dan haka sai ya buƙaci ya sa waɗannan su dan caccaje ka kuma dan yi maka tambayoyi a ji, dan idan an ga akwai illa ba za a bari ba. to shi ma Allah kafin ka roke shi bai sani ba. saboda haka sai ka bi ta waɗancan su kuma su je su cewa Allah to wannan ya cancanta ya Allah a iya ansa masa, ba ya da matsala a iya bashi abin nan da ya roƙa. haka dai to kaga sarki da gwamna ai sai sun je in ce akwai wani bawan Allah ya zo amma lalle ya kamata a ganshi kuma ya ce yana sai ganka, to ya ba kuma ai ba komai wannan babu wani abu, sai ce to shikenan je ka shigo. haka shi ma Allah yake. sannan da gwamna da sarki da dukkan wani mai mulki na duniya matalauci ne, yana mallakar dan wani wuri ne kankani, Allah kuma yana mallakar sama da kasa gaba daya da abin da ke ciki. yadda zaka ka gane wannan shine annabawan Allah sukan zama wasiƙa tsakanin Allah da mutane ta hanya ɗaya a duniya cal, ita ce ta hanyar gane me Allah yake so mu aikata, menene baya so mu bari. to ba yanda za a yi mu din Allah ya mana gana mu da shi kai tsaye sai ta wasiƙa ta annabawa. wasiƙa ta annabawa a nan ne kawai annabi ke zama mai wasiƙa. amma a bukatu naka na yau da gobe, cin ka shanka ka samu aure ka samu haihuwa, annabi ba ya zama wasiƙa. kai tsaye kai zaka roki Allah da kanka. amma ya zaka kai sallah azhar la'asar magriba daidai, ba yadda za a yi Allah ya maka magana kai da shi sai ta wasiƙarwa annabi. to idan mutum bai san wannan ba shine sai ya dauki abu guda ɗayan ya hada shi ya zama mai guda biyun ya saka dan shi zama daya. ga misali yasa lunaka daga cikin alqur'ani, sahabbai suna tambayar annabi menene wani abu na duniya ko kuma wani abu na addini. yasalunaka anil khamr wal maisir, kaga suna son su san hukum shurbil khamr wa hukum muzawalatul maisir, yin tata da shan giya ya halatta ko bai halatta ba, abin da suka tambaya kenan. yasalunaka ma za uhilla lahum, yasalunaka ma za yunfiqun, duk wannan tambaya suke game da me halacci ko haramci ko wajibci ko mustahabbanci. yasalunaka anil anfal, yasalunaka anil sharril qitalin fi, yasalunaka kaza ka zuwa karshen su. a nan gurin tunda dole sai da wasiƙa sai Allah ya ce qul kaza, ce musu kaza. tunda aka ce ya ce, kaga Allah bai mana magana shi da shi ba sai ya sa mai wasiƙa, ce musu kaza. kaga nan saboda mai abu ne da ya shafi addini, annabawa su ne wasiƙa
a addinance tsakanin Allah da bayinsa, amma wajen mu roki Allah wata bukata ba wanda zai shiga wasuɗa, ko annabi ba sai ya zama wasuɗa ba. zaka fahimci wannan cikin faɗin Allah ta'ala wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. ai Allah bai ce ba wa idza salaka ibadi anni fa qul inni qaribun. inda an ce haka wato da sai annabi ya zama wasuɗa, ko addu'a zamu sai dai mu roki annabi, sai annabi ya faɗa wa Allah, kuma sai kuma jawabi ya zo annabi ya ce to an sa maka ko ba an sa maka ba. to amma sai Allah ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, bai ce ko kul inni qaribun, saboda kul in ta shiga tsakiya za ta bata lokaci, za ta kawo gosulo a cikin addu'arka, dan sai an faɗa masa shi kuma ya je faɗa sannan a dawo a ta jawabi, kaga an samu gosulo. amma fa inni qaribun, in sun roke ni din a kusa nake, ma'ana ba wasu da. wannan yana daga cikin balaga da malamai suka fitar karkashin wannan ayar. to kaga a nan gurin wato idan wani zo ya ce maka shin ka yarda annabi wasu da ne tsakanin Allah da mutane ko baka yarda ba, kaga ba za ka ce ba gaba daya, ba kuma za ka ce ba a'a gaba daya, sai dai ka ce a'a wasu da ne tsakanin Allah da mutane wajen isar da me sako na musulunci, ku yi kaza ku bar kaza, amma ba wasu da bane ba shi wajen biyan bukatar bayi. Allah bai sanya wani a tsakiya wajen biyan bukatar bayi ba, shi da kansa yake biyan bukatar bayi. ud'uni astajib lakum, kaji ba ud'uni astajib, kaga ud'u fi'il al-amr ne wanda yake talab ne, astajib kaga jawabu talab ne, da haka fi'il mudari ya zanto majzum, ba komai a tsakiya. wace ta'alluq al-ijaba bi addu'a ka ta'alluq ash-shart bi jawab ash-shart, ba tare da an samu wani abu a tsakiya ba. ud'uni astajib lakum kai tsaye, ba ud'u fulanan fa yad'uni summa wati fulanan li yutiyakum ba, an samu gosulo da yawa kenan. inda a ce Allah ya sanya annabawa su zama wasu da annabiyan bukatar mutane, to da annabawan suka bar duniya kenan bai bukatar kowa ta yanki. amma tun da annabawa wasu da ne na isar da manzanci kuma ayoyi ne ababen kidayawa, hukunce ne sanannu, da suka kare kaga aikin sa ya kare sai suka tafi. sauran bukatun mutane ku suna iya karewa, to shi yasa Allah bai sa kowa ya zama wasu da ba. fahimtar wannan ya ƴan uwa yana da matukar muhimmanci dan zai gyara mana tauhidin mu sosai da sosai. ina ga sai mu dakata haka saboda lokaci. in Allah yadda da la'asar, in Allah yadda karfe 4:30 daidai za mu fara, ta yadda za mu tashi karfe 6 kuma daidai ba karin kominci da yin Allah yadda. Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Cibiyar addinin musulunci da Darul Islam wani ke shago mai nan ba Aisha 6 Low Shopping Complex daura garin da ba na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi State Nigeria, ita ce jira muku wannan MP3. ga namban wayar mu ga masu bukatar neman mu akan namban waya kamar haka 08030302275. ga namban a cikin harshen turanci 08060302275. wassalamu alaikum warahmatullahi